أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. jama'a yau muna ɗauke muku da bayani a game da karatun askari kashi biyu. Amma jama'a kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share ku like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa saboda in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Littafi malam ya ce kitabul daharati, littafi zai yi magana akan tsarki. La yarfa'ul hadasa, malam ya ce ba abin da ke ɗauke hadasi wala khabasa da kabasi. Menene hadasi? Hadasi ya kasu kashi-kashi, akwai ƙarami akwai babba. Wato wanda yake ƙarami fitsari, tusa, kashi, hadasul asgari kenan, shine hadasi ƙarami. Babba kuma shine mani, mazi, janaba, haila. Wannan dukan su ne hadasul asgari akbari. To malam yace la yarfa'ul hadasa, ba abin da ke dauke wannan hadasin, wala kabasa da khabasi. Shi kuma abin da ake ce ma khabasi, dattin da ba daga jikin ke fito ba ya same ka ne, misali sai kwata ne ta fallatsan maka, ya zama khabasi. Fitsari ne wani sai ya zuban maka, ya zama khabasi. Wanne ya kashi sai ya tabe ka, ya zama khabasi kenan, datti na jiki. To ba abin da ke dauke wannan illal ma'a, sai dai ruwa kuma mudalakan ruwa madalaki. Abinda ake nufi da mudalakan ba ruwan tsari ba, ba ruwan tsami ba ruwan kunu ba. Shi ruwan ne da ka ganshi kai ma ka san ruwa ne, ba a mai wani lakabi ba, kamar yadda mai mutasar halili ya ce bi an yakuna ismuhu, wani mai littafi kai yana cewa bi an yakuna ismuhu ma an faqad. Yawwa, to shine mudalaki. Wa huwa ma kana ala kilkati, shine wa ma kana ala kilkati, ruwan yana nan akan halittansa, da ka ganshi ruwan ne kawai. Aw ta gayyara, ko a ruwan gashi ya jirkita bi ma la yanfahu anhu galiban, da abinda ba zai sance mishi tsarki mafi rinjaye ba. Malam yace kaman me ka qararihi. Almajirai sun tambaye malam kaman me kenan, malam sai malam yace ka qararihi, kaman matabbacin sa. Misali sai ga ruwan rijiya, saboda kasan gurin ja ne sai kaga ruwan yayi ja, ko kasan gurin baki ne sai kaga ruwan yayi baki, to wannan bai sance mishi sarki. Ko a gurin da aka gina rijiyan akwai gishiri, sai ka ji ruwan na gishiri. A ka'idar ruwa ba ja bane, sannan a ka'idar ruwa bai da ɗanɗano, ruwan ne kawai. To sai ka ji shi da irin wannan, to in wannan ne bai sance, bai cire mishi tsarki ba. Malam yace wal mutawallidu minhu, ko kuma abinda ruwan ya haifa. Menene ruwan ya haifa? Kaman gamsa kuka, irin su kainuwa, to wannan duka ba su bata ruwa ba. Wai kuruhu wudu'u, an karanta ya alula bil musta'mali, da ruwan da aka yi aiki da shi. Wani yayi alula da ruwa ya tare ruwan, sai kai ka je kai alula da shi, makaruhi ne, ba wai haramun bane, amma makaruhi ne. Abin da yasa wannan ruwan dahiri ne saboda ya tsarkake wancan. To kai alula da shi makaruhi ne, amma inda ma yake makaruhin idza wuji da gairu, idan zaka samu wani shi. Idan ba wani ne bai zama makaruhi ba. Ba wa yasiru, kankanin ruwa hallatu najasatin, danzasa ta fada mishi, lam ta gayyaru, amma bata jirkita shi ba. Wasu urin ma la ya tawakka, sauran abinda ba zai kiyaye najasa ba. Lama abdalatu lil bahaimi, banda sauran abinda dabbobi suka sha suka rage, irin su shanu da awaki haka, sai suka zo suka sha ruwa, wannan bai bata ruwa ba. Sai dai inda kamar aka ga kaza ta zo ta sha ruwa, ga kazan ga kashi a bakinta, to wannan ya bata shi. Aw ta daharat minhu imra'atun, ko kuma wata mace ta tsarkaka da wannan ruwan, kallad bi ta wafinta da shi. Wa ma ta gayyara, abin da ya jirkita bi mukhaladatil ajnabi, da cuɗanyar dan adam. Kalkalli, kaman kunu, sai kunu ya zuba a cikin ruwa, to kaga ruwan ya zama dahiri, amma laisa bi mudahhirin, amma ba dahuri bane. Ruwan ba dahuri bane, amma dai dahiri ne. Ka yi dafa abinci da shi, ka yi girki da shi, amma dai ba ka yi alula da shi ba, za ka yi wata harka ta ibada da shi ba.
wal boli amma shi fitsari salaba hudu huriyati ya sance ma ruwa tsarki wa sabuhu hukumu an yi tsoron hukuncin shi babu wani ko abin ga kawai in dai fitsari ne ya zuba a cikin ruwa to ya bi ko ina ya ba wannan ruwa bai da tsarki waya kuruhu an karanta min aniyatul izami ka ya lula a ƙwarya na ƙashi izamil mai tace ƙashi na mushi wa jilda ko fatanta waya harumu an kuma haramta minan da kadaini kai da buta na dinari waya jizu in fa'ala waya juzu ya halatta in fa'ala idan ka aikata waya jubbu tahari malam yace ya wajaba kai kirdado fishtibahi dahiri inda bai tsarki ya rigice maka kai ne kazo kana da butoci guda uku masu tsarki sai ka zo ka tada ɗaya daga ciki sai ka ga najasa ya faɗa mishi amma baka san wanne ne a ciki najasa ka san ɗaya najasa ya faɗa mishi amma baka san wanne ne ba to ya halatta kai ya wajaba kai kirdado ka zabi abinda ba a yake ba abinda ba a so ka bauta ma Allah kana kokonto saboda malamai suna cewa wallahu la yu'budu bi shuruki bal qurbuhu bi shar'ihi munquli Allah ba a bauta mishi da kokonto ana bauta ma Allah ne ana kusantan Allah da shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-manquli abin shuruwa to wannan kokonton ko kadan shine ba a so saboda haka ya wajaba kai kirdado inda mai tsarki dahiri ya rikice maka sai ka duba ka gani in zuciyanka ta fi baka wannan ne ka sakankance akan wannan ne shine mai tsarki to sai ka alulan da shi kai aiki da shi to malam yace wai jubuta riya wajaba kai kirdado fishtibahi dahiri inda mai tsarki ya rikice bin najasin da najasa to wallahu malin yace ka ya lula ma ya gulba ala zanni hidaratu amsa wanda kake zaton kai farin jayi akan shine mai tsarki wakila wasu malaman kuma suka ce bal ba haka ba yace wallahu min ahadima kai alula daga ɗaya daga cikin su wai salli sai kai sallah wai gusula ala'u sai ka wanke gabobin ka minan sani daga buta na biyu sun mai tawallau bihi sai kai alula da shi wai salli kai sallah fa in ka surat idan yayi yawa butin ba biyu bane za da ala adadihin najasat kai kari ka ƙara guda daya wahidatin ka ƙara guda daya ala adadin najasat a adadin najasa idan kaman butocin naka guda biyu ne butocin naka ko kaman guda uku ne to kowanne daga ciki ka yi alula kai sallah ka wancan ma ka ɗauke shi haka kai alula kai sallah dole dai ai kai ma ka san akwai mai tsarkin a ciki yawwa wai za ma talbadiyu idan abin da ke sarari sai ya mutu zunafsu sa'ilatin mabucin rai mai kwarara abin da ake ce mabucin rai mai kwarara kamar irin su a ce kaza ta faɗa ruwa ta mutu ko kuma mage ko kuma duwa innan kaga kaman amma irin su kuda kaga su ba su da jini irin su kudin cizo kaga sai dai in sun je sun shawo irin su sauro kaga duwa innan ba ta su ake yi ba to idan matal bariyu idan mabucin abin da ke sarari sai ya mutu junubsin mabucin rai sa'idatin mai kurara filbi irin ya fada cikin rijiya ya mutu fa in ta gayyara idan ruwan ya jirkita wajaban na sahu wajibi ne a yashe wannan ruwan hatta ya zula ta gayyira a sai wannan jirkitan ya guce fa in zala bi nafsi idan kuma ruwan da kanshi ma sai ya daina wari fa zahiru mabayyanin zance dai intimalin dan rishidi audu ila asali a maido wannan ruwan zuwa asalin sa wa illam ya tagayyar idan kuma ruwan bai jirgita ba istihabban nazahu to duk da haka dai malamai sun so a yashi wannan ruwan da asabul ma'i gurgudan ruwan wal mai cikin da matacce anan zamu takaita wannan karatun idan akwai mai tambaya za ku iya mana tambaya ta channel dinmu insha Allah za mu ba ku ansa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin